Shin da Google Docs da Microsoft Word wanne ya fi ne? Ku marmatso in bambanta muku wannan al'amarin. Shi Google Docs kyauta ne matuƙar kana da Gmail to ko kwabonka. Word kuma sai ka biya, sai dai in ka shirya amfani da na bogi, wannan kuma wani labari ne daban. Docs online yake, browser kawai za ka buɗe ka fara rubutu. Word kuma zaune yake cikin kwamfutarka. Maganar ajiye takardu kuma Docs da kanshi zai yi ma wannan ko NEPA ta yi halinta. Word zai iya ya yi ta kallonka har sai ka danna mishi Control S da kanka. In aka zo aikin tare ko na haɗin kai, Google Docs kuma babu kamar shi. Da kai da abokanka ko abokan aikinka za ku iya aiki a kan takarda ɗaya a lokaci ɗaya daga ko'ina a duniyan nan. Ba maganar aiko min ta WhatsApp in gani. Google Docs ya fi aiki online, shi kuma Word ba sai an hau online ba. Gida, ofis, kai ko daji kake in dai kana da kwamfuta mai caji to ba ka da matsala. Idan kuma maganar tsarin rubutu da kwalliya ne, Word shi ne sarki. Yana da duk abubuwan da za ka iya amfani da su ka burge oga, heading, spacing, table, kai komai ma. Docs kuma yana iya nashi, dukkan suna da tsarin rubutu wato template, amma na Word irin na manya ne masu kwalliya iri-iri, CV, rahoto, wasiƙa kowane iri. Shi kuma Docs ba ya da samfuran tsarin takardu haka da yawa, sai dai ka nemo daga waje wato third party templates kenan. Ku zaɓi Google Docs in dai tare da wasu za ku yi aikin ko ko ka yi son ka yi saving aikinka online ko aljihunka yana ba ka shawarar bi a hankali. Ɗalibai, masu sana'a da masu aiki daga gida wannan naku ne. Ku zaɓi Word in aikin da za ku yi yana buƙatar zane-zane, tebura da tsarin rubutu. Ko yanar gizonka ba ta da ƙarfi, ko wurin aikinku sun riga sun zaɓar muku Word ɗin. Ƙarshe dai wanda ya fi ya danganta ga tsarinka. Inda wasu za ka yi aiki, zaɓi Docs. In kana buƙatar kayan aiki ba na wasa ba, ka zaɓi Word. Ni dai duka biyu na zaɓa, na tsaya tsakiya. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.